everything da. Talo be ku da. Kamar na ga wannan wukar taka ne tun da ka zo ka aje ta anan. Ai wannan wukar na aro ta ne a gidan kanwata. Ka san ragon nan da na siya. Na ga alamu ba shi da lafiya kuma kaga in babu wuka kusa sai a samu alai asara. Gaskiya dai wallahi saboda gudun asara. Tí ó bá yẹra, ọ̀nà tí ó bá jápa, imú ẹ̀ á yá. Sálísì ò ti fagbá. Tí ìyá rẹ̀ bá fi lè bọ̀. Wọ́n lè ṣe pé fàmù gbọ́. Makanike. Ya gari. A kai. Makanike. Ya ga haka. Wallahi sai na kashe kaina. Kai. Yanzu ni Fatima za ta ce ba ta so? Ku banda kawai in kashe kaina. Kuma yin gashi ranka. Mana, ni yanzu akan Fatima Ba zai yi ba. Hankalinka da komai a wannan rayuwar za ka je kashe kanka saboda wata mace. Da ya masa ne. Ó ti ń dùn mọ́ kò fẹ́ lọlé, kò mẹ́ kókó mọ́. Kai, ya haka maza me ke faruwa? Ai yana zuwa masa ya dauka zai kashe kansa. To, saboda me? Wai saboda wata yarinya wai zai kashe kansa tun da muke tare da rashin Kai, amma wannan kokara. wallahi sai na kashe kaina. Amma wannan ko a jawo. Yau Kai ku shige shi. muna tsoron kai ya aikata ne. Wannan fa ya Muna tsoron kai ya aikata ne. Uwar wannan ya fasa. Muna tsoron kai ya aikata ne. Uwar wannan ya fasa, ya kashe kan nashi. Ya ga mun. kai ya aikata ne. Kaga, kai mun kan. Bani. Uwar wannan ya fasa. Kashe kanka. Kashe. Hege baki. Ka kashe. Kashe kan naka mana. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. na kina kashe kan nawa. Dama ai an faɗa mun kana zuwa gurinta. Ina Kashe ga mana. ka hure mata kunni. Wato kashe kaina ka aure ta ko? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Naka mana. Kashe kan naka mana. kan naka mana. Makarecin banza makarecin wofi. Kashe kan naka mana. Da ta nan ai. Ko kuma ba? Munafukai? Yan iska yan tasha. Kai amma wannan ya rena mana wayo. Gaskiya dai ya rena mana Kai? hankali. Kai?